rahmatullah. Ya ‘yan uwa ku saurara ku ji abin da wannan bawan Allah yake faɗa. Ku saurara ku ji shin ya kuka gani yadda abin yake. Hakan ya yi muku ko kuma a'a. MLT 227 NIGE Artadavi. To alhamdulillah jama'a, shugaban kasar Amerika ya fito a gaggauce yana tabbatar da cewa a yanayin yadda suka ɗauki wannan yakin da kuma yanayin yadda suka ga jamhuriyar musulunci take da ƙarfi a wannan yakin, suna da yaƙinin cewa ba wai ƙarfinta bane ko kuma makamanta bane take suke wannan yakin. Inda Trump ya fito ya tabbatar da cewa duk yadda aka yi akwai sa hannun ƙasar China da kuma ƙasar Rasha, wanda yace suna nan suna bincike, idan suka gama bincike suka gano da cewa akwai sa hannun ƙasar China da kuma Rasha, to za su iya ɗaukan matakai akan ƙasar China da kuma ƙasar Rasha. Inda Trump din ya fito ya tabbatar da cewa yadda suka ɗauki yakin nan ba haka yake canja musu ba, saboda haka Iran ba ta da wannan ƙarfin da za ta dinga jijjige musu hannoninsu da kuma gurarensu a nan yankin Middle East, kuma ta samu damar da za ta kai musu hari har yankin Europe. Inda ya fito ya tabbatar da cewa ba su yi bincike akan cewa ba ƙarfinsu bane, ƙarfin Rasha ne da kuma ƙarfin China. Inda ya tabbatar da cewa idan suka gama bincike suka gano cewa akwai manya-manyan ƙasashen nan guda biyu wanda suke dafa Iran take musu wannan ragargazar, to za su ɗauki mataki, za su baza yakin ya shiga duniya ga baki daya. A bangaren shugaban kasar Rasha kuma ya fito ya tabbatar da cewa a yanzu haka su basu dafa wa kasar Rasha, basu dafa wa kasar Iran, ba sa mata hannu ba, kuma sannan basu kai mata kowane irin daukin taimako ba, amma kuma ya buƙaci da kasar Iran da cewa idan tana buƙatar taimako ko na soja ko na makamai a shirye yake za su ba su. Amma har yanzu sun buƙaci kasar Iran din tana neman taimako ne, kasar Iran ta ce ba ta neman taimako sai nan gaba, amma dai har yanzu shugaban kasar Rasha ya ce suna shirye akan taimakawa kasar Iran idan ta buƙaci haka. Jama'a me kuke gani? Kuma sannan me kuke tunanin wannan harin? Wato dai lissafi yanzu ya riga ya kwace musu, yanda suka auna za su kai hare-haren da kuma yanda suka auna cewa za su samu nasara da kuma kwanakin da suka ɗauka, sun ga abin fa ya wuce wannan. Yanzu fa da gargazar su ake yi babu dare ba rana ta kowane lungu. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Kamar yadda kuka gani shi, shin ya kuke gani, ya yi daidai ko kuma bai yi daidai ba?